Baba to ya za yanzu? Kai baba, gidan nan da kake gani kai wallahi alkhairi ne a gidan nan. Dan Allah. Kwanakin baya da na shiga ka san kai. Wallahi na samu alkhairi. Ko? Amma yanzu kaga yanzu ni zan shiga gidan nan ka gani zan haura. Duk abin da na je foma kawai ka dafe baba. Babu damu. Ka gani yayi. Ka tsaya fata nan fa kar ka je ko ina. Kar ka damu. Amma ka rubu baki ka kasu. Dudduba mana ba kowa kasan sai ana yi ana wai. Ka so su duka ba. Ko me ka gani ka yayi go kawai. La ilaha illallah dan Allah ka haƙuri. Ka zama ta bace dan Allah ka zama na doduba dan Allah ka haƙuri. Dan Allah ka